Idan wannan ne karanka na farko shigowa wannan channel mai suna kalaman soyayya TV, da rika danna mana subscribe domin samun naka da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hausa Salis. Yau gane da wani littafi mai suna Maraicin So. Maraicin So littafi ne da ya dauki labarin soyayya. To, mu je zuwa. Da farko dai ina mai roƙonku idan yau ne farkon shigo ka wannan channel mai suna kalaman soyayya TV, ka daure ka danna mana subscribe. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa. Okay, nagode. Maraicin So littafi ne da ya ɗauki labarin soyayya na marubuciya Khadija M. Salis. Ni kuma mai karantawa Hayatu M. Salis. Ƙanwata ce ta rubuta littafin. Nagode. Marubuciyar ta fara da godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya kowa ya komai, mai dare mai rana, wanda ya dangata mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da wasu godiyoyi na daban ga wasu kuma mutane da suka kasance su ne 'yan uwanta, amma dai yanzu kai tsaye bara mu shiga littafin saboda gabatarwa za ta dauke mu dogon lokaci, amma bara mu shiga littafin. Marubuciyar ta fara da cewa wata rana da safe Ibrahim ya fito daga gida za shi wajen aiki da ya saba yi na yau da gobe. Yana cikin tafiya sai ya ga wata bayar Allah ta fito daga wani gida, sai ya je gabanta, sannan ya ga cewa ya kamata ya je sanar mata da abin da yake zuciyarsa. Ya je wajenta ya gaya mata assalamu alaiki. Bayan ta amsa masa sallama ya ce suna na Ibrahim, amma idan ba damuwa dan Allah ina so ki gaya min sunanki. Ta ce ba matsala, suna na Maryam. Ya ce shikenan dan Allah ki gaya min a inda kike. Ta ce wannan gidan da na fito shine gidanmu, sannan kuma anan nake rayuwata. Ce shikenan nagode, idan ba damuwa ina so in gabatar miki da wani abu da yake cikin zuciyata, idan har hakan ba zai zamanto ya bata miki lokutan ki ba. Ce shikenan ba damuwa ina sauraron ka. Ya fara da cewa haƙiƙa na ganki a yau, na ganki sannan kuma gani na idan na tafi na rabu da ke a wannan lokaci ban san yaushe ne za mu ƙara haɗuwa ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni na zo gare ki domin in gaya miki cewa ina son ki, amma ban sani ba ya za ki kalli lamarin. Duk da cewa na fara haɗuwa da ke, ina so ki bani dama domin in zo ki ringa zuwa gidanku muna tattaunawa ni da ke. Wataƙila idan Allah ya haɗa soyayyar mu ta yi ƙarfi sai ki ga mun kasance tare a gida ɗaya. Da shi kenan ba damuwa. Ya ɗauki nambar sa ya bata, ita ma ta bashi tashi ta. Da dare ya je gidansu ya tura aka yi masallama da Maryam ta fito, suka fira sosai. Suka ɗauki tsawon wata guda suna soyayyarsu ta yi ƙarfi da wani baya son ya ga cewa ya rabu da wani. Bayan ɗaukar wannan dogon lokacin da suka yi, sai ba mahaifinsa ya ce masa yana so ya tura shi wajen yayansa domin ya je taya shi wasu ayyuka da yake zai ɗauki kamar sati 3. Shi kuma kawai abin da ya zo masa a zuciyarsa yana tunanin cewa ta yaya za a yi rabu da wannan Maryam, bayan da kuma cewa sun riga sun saba ba sa so su yi nisa da junansu. Duk da alamun damuwa sun bayyana a fuskan shi, mahaifinsa ya fuskanci hakan, ya ce ko da damuwa ne, ya ce a ba wata damuwa dadi. Shikenan ba damuwa, zan yi shirya tafiyan, amma kamar wannan lokaci kake ganin cewa zan tafi? Ya ce shikenan, kamar nan da jibi nake so ka tafi. Ya ce shikenan ba damuwa dadi. Ya je ya samu Maryam ya sanar da ita cewa zai tafi. Bayan ya gaya mata hakan ta shiga damuwa sosai. Bayan ya tashi tahowa, kuka ne kawai yake zuba a cikin idanunsu saboda za su rabu da junansu. Bayan sun rabu ta shiga gida, shi ma ya tafi gida, amma da tunani a cikin zuciyar kowanne, shin a wannan hali za su kasance bayan da cewa sun shaƙu da juna kuma suna son junansu so na gaskiya. Bayan kwana 2 lokacin tafiyar sai, kamar yadda mahaifinsa ya sanar da shi cewa zai yi tafiya, ya haɗa kayansa suka yi sallama da 'yan gida. Ya je ya samu Maryam ya sanar da ita cewa yau ne zan yi tafiyar nan kamar yadda na sanar da ke. Hakan ya sa Maryam ta ƙara shiga damuwa, shi ma ya shiga damuwa. Hawaye nan ne yake zuba a cikin idanunsu, duk da cewa sun san cewa tafiyar ba mutuwa ba ce ba, amma dai duk da hakan sun nuna juriya sosai, tunda har suka kasance suna yin kuka, amma kuma a hakan su ne wa juna baibai, suna fatan Allah ya dawo da shi lafiya. Bayan ya tafi can garin din, suna waya da Maryam kamar yadda suka saba koda a gida, suna yin waya yau da gobe. Bayan ya ɗauki sati 1 suna yin waya, sai aka samu matsala, aka sace wayan Maryam. Bayan an sace wayan Maryam, idan ya kirayi wayanta ba ta shigowa, balle har ya samu damar da zai yi magana da ita. Wannan dalili ne sa shi cikin damuwa sosai, yana tunanin cewa Maryam shin rabuwa ce da shi ko kuma dai a yaudarar shi dai. Shi kuma ita kuma tana tunanin cewa shi a wannan hali ya kasance, duk da cewa sun saba da jin muryoyin junansu, amma kuma bata san wani tunani yake ba a wannan lokaci. Hakan ya ƙara saka kowanne a cikin damuwa.
Bayan ya ɗauki tsawon sati 2 a can, shi ma sai aka samu akasi, wayansa ta faɗi bayan ya sun je wata unguwa shi da wancan mutumin da aka haɗa shi da shi kanan mahaifinsa, yayan mahaifinsa. Bayan wayarsa ta faɗi, shi ma ya rasa ta hanyar da zai kirayi Maryam. Sai kuma aka shiga satin da ya kamata a ce ya dawo gida. To a wannan satin da suka shiga ne da zai dawo gida, su kuma Maryam suka tashi daga gidan da suke nan domin sun canja gari daga wannan garin a wannan satin. Hakan ne dalilin da yasa bayan lokacin dawowarsa yayi, yana dawowa ya shiga gida, ya dawo da fara'a da murmushi a cikin fuskarsa, amma kuma ya shiga gida, mamansa ta ce, Ibrahim ya ce na'am. Ya ce gaskiya yau kana cikin farin ciki sosai, ban san me yasa ka wannan farin cikin ba. Ya ce ina farin cikin dawowa in na same ku a cikin koshin lafiya ne, shine dalilin da yasa kika ga ina cikin farin ciki. Dan haka ni yanzu bara in shiga ciki in aje kayana. Yana aje kayansa ya yi waje. Ta ce a'a ka zauna ka huta mana. Ya ce a'a akwai inda zan je saboda ina da abokai ne waɗanda ya kamata a ce mun haɗu da su a daidai wannan lokaci. Yana zuwa ya nufi gidan su Maryam kai tsaye, ya tura ya yi sallama ya ce a kira masa Maryam. Aka ce ai a wannan gidan ba Maryam kwata-kwata, sai dai Fatima kawai ita ce a cikin wannan gida. Hakan ya sa shi damuwa, amma ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Ya dawo cikin gida, mamansa tana ganin sa ta ce, amma kana cikin damuwa bayan da kuma ba a haka ka fita ba, amma shin ya aka ka kasance a haka bayan da ni ban saba ganin ka a haka ba? Ya ce ba komai mama. Ya tashi ya shiga ɗaki. Yana shiga ɗaki bayan ya kwanta ya kalli sama, hawaye ne ke fitowa daga cikin idanunsa. Shin ya akai ya je gidan su Maryam? Aka ce ba Maryam sai dai Fatima. Haka tunani ya ta yi wanzuwa a cikin zuciyar shi. Ita kuma Fatima Maryam tana can tana tunanin cewa a wannan hali ta bi Ibrahim. Bayan an ɗauki kwana 3 bai yi haƙuri ba, sai ya ƙara koma gidan su Maryam wanda suka tashi. Ya je ya tura a sallama da Maryam. Aka ce ba fa Maryam a wannan gida sai dai Fatima. Hakan ya sa shi ya ƙara dawowa gida. Ya shiga gida yana damuwa da kukan nan da ya saba yi, yana yin shi ya kalli sama. Sai ga kanwar shi ta shigo ta yi masa sallama, amma hakan bai sa shi ya amsa wannan sallaman ba, saboda yana tunanin wani abu daban wanda har ya hana shi wannan amsa sallama. Bayan ta yi sallama ta ji cewa shiru bai amsa ba. Hakan ya sa ta je ta dan tattaba shi. Ta ce yaya? Ya ce na'am. Khadija? Ta ce na'am. Ce amma kana cikin damuwa mai tsanani, amma ban san menene dalili ba. Ce haƙiƙa haka ne, ba zan iya ɓoye miki komai ba. Na je gidan su Maryam, amma an ce min wai Maryam ba ta nan, sai dai wai Fatima. Ni kuma ban san wace ce ma Fatima ba, domin a tarihi a gidan su ba wata mai suna Fatima. Hakan yana nufin cewa kenan an yi wa Maryam aure ne, ko kuma a'a Maryam ta yaudare ne. Ban san ni ma menene dalili ba. Ce Allah sarki ya, to ka tura mana wata rana a kira maka Fatima domin ka ga wace ce Fatima ita kanta. Ce to shikenan, na ɗauki shawararki. Bayan kwana 3 da faruwan hakan, shine sai ya koma gidansu ya ce a kira masa Fatima. Amma inda ya ci sa'a sai ya tarar da Fatima tana zance a kofar gidan da ita da wani bawan Allah da yake zaune, da yake zo da motarsa, suna jingina a jikin mota. Sai ya ga Fatima ta yi kama da Maryam matuƙa, domin a tunanin shi ma Maryam ɗin ce. Hakan ya sa shi ran shi ya ɓaci. Yana zuwa sai ya sallama ya ce salamu alaikum. Wannan bawan Allah ya amsa masa ya ce malama Maryam. Ta ce wace ce Maryam ɗin? Wane ne kai kuma menene ya sa ka zo wajena? Ya ce haban Maryam, ya za a ki manta da ni bayan da kin san cewa ina son ki, sannan kuma ba zan iya rayuwa bayan babu ki ba. Ta ce malam ban san ka ba, ban san wane ne kai ba, ya za a ka zo ka shigo rayuwata? Hakan ya sa shi hawaye da kuma rudani na cikin zuciya. Ya juya ya tafi. Hakika bayan sun gama wannan, sai saurayin Fatima yake gaya mata cewa gaskiya baki kyauta ba abin da kika yi masa, bai kamata a ce ki masa haka ba. Ce kaga ka rabu da ni ina ruwana da shi, ban san shi ba bai san ni ba, kawai ya zo sannan ya fara neman na da magana. Hakan yana nufin cewa kenan yana so ya raba ni da wanda zan aura. Shi kuma ya tafi cikin gida. Ibrahim yana tunanin cewa hakika Maryam dan ta samu wani mai kuɗi ne ta manta da shi saboda shi ba shi da su. Hakika idan dai har sai masa haka ba ta masa adalci ba. Wannan dalili ne ya sa shi cikin damuwa sosai. Duk da haka bai haƙura ba. Bayan kwanaki ya ƙara koma, amma sai ya ƙara tarar da wannan bawan Allah suna fira da shi da Fatima. Ya je ya ce Fatima ya ce Maryam ki tausaya rayuwata, kin san ke kaɗai ce muradina, sannan kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Amma kuma me yasa kike neman azabtar da zuciyata da soyayyarki bayan da kin san cewa da ke kadai na saba?
ta ce malam wai kai wannan irin maye ne, ka rabu da ni ka tafi ka bani waje, bani ba kai na ga maka ya kyale ni. Hakika shi bai san cewa Fatima ba Maryam bace ba, domin Maryam ba za ta yi masa abin da ita ta yi masa ba. Hakan ne dalilin da ya sa shi cikin damuwa matsananciya, ya sa shi ya kasance cewa ko daga cikin gidansu baya iya fitowa, kullum yana cikin ɗaki kuka yake yi. Tun iyayensa ba su san me yake faruwa ba, har suka sanar da cewa ya shiga damuwa matsananciya sosai. To shikenan, ina mai baku haƙuri da wannan littafi, za mu ɗora a nan gaba. Idan dai har wannan littafi ya baku daɗi, to dan Allah ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan dan Allah kar ku manta ku yi mana liking. Bayan liking kuma, idan har kana neman wani ƙarin bayani a dangane da wannan littafi, za ka iya kiran wannan number kamar haka 070 36 45 27 34. Na bar ku lafiya daga naku Hayatu M. Salis.